to ga kwanaki masu alkhairi a ciki akwai rana daya dare daya wanda yafi dare dubu yafi shekara 83 ibada da zakai a cikin sa kar ka sake daman nan ta wuce ka mai yuwa shekara mai yuwa ba lalle kana dare ba in kana dare mai yuwa ba lalle kana da damar yin wannan ibadar ba wajibi ne kowa ya dage ya amfani wannan kwanaki da suke zuwa saboda haka mu dage sallar da ake ba wani lokaci ake jamewa ba in an yi nisa a awa daya awa 24 a rana ka dauki awa daya a cikin awanninka na shekara a cikin awanninka na shekara kana da awa ya haura 8730 da wani abu amma yan kan da zaka cire ka bayar dan ka samu kanka gafara da shiga aljanna da daukaka duniya da lahira bai kamata a ce shedan yayi wasar dukiyar mu ba muna fatan ubangiji madaukakin sarki ya samu dace اللهم أعذ الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وهم يضط الدين يا رب العالمين فقوموا إلى صلاة رحمكم الله